Shehu buba Jabbama, yimɓe Bauchi jaɓɓanki ma, da ha kusam da ha shabbal. Gwamna Bauchi an min gidi sannu Fullo fi Fullo. Tafu bauɗi nan toɗi. Shehu buba Jabbama, Hami lela jagorɗo. gwamna Bauchi sai Shehu. Sanata mo Bauchi barkinɗo. Shehu buba Jabbama, Gwamna Bauchi sai Shehu. gwamna Bauchi sai Shehu. Himɓe Bauchi sai Shehu. Shehu buba Jabbama, Worɓe Bauchi sai Shehu. gwamna Bauchi sai Shehu. Rewɓe Bauchi sai Shehu. Shehu buba Jabbama, Mauɓe Bauchi sai Shehu. gwamna Bauchi sai Shehu. Bacci Bauchi sai Shehu. Shehu buba Jabbama, Kuna Bauchi sai Shehu. gwamna Bauchi sai Shehu. Waila Bauchi sai Shehu. Shehu buba Jabbama, Hirna Bauchi sai Shehu. gwamna Bauchi sai Shehu. Kombina ɓemi Shehu. Shehu buba Jabbama, Mujaddadi wurin Shehu. gwamna Bauchi sai Shehu. Shehu sai fa'an Shehu. Shehu buba Jabbama, Gwamna Bauchi sai Shehu. Shehu buba Jabbama, yimɓe Bauchi jaɓɓake ma da ha kosan da ha shobbal. Gwamna Bauchi an min giɗi sannu Fullo fi Fullo. Shehu buba Jabbama, yimɓe Bauchi jaɓɓanki ma, da ha kusam da ha shabbal. Gwamna Bauchi an min gidi sannu Fullo fi Fullo. Shehu buba Jabbama, yimɓe Bauchi jaɓɓanki ma, da ha kusam da ha shabbal. Gwamna Bauchi an min gidi sannu Fullo fi Fullo. Da inda Allah fuɗɗiri mi jomirawo an wallan. Gwamna Bauchi sai Shehu. Hami lela jagorɗo ballitowo ballo. Shehu buba Jabbama, Marɗo gonga na fewre inde mako noddaymi. gwamna Bauchi sai Shehu. Rewɓe worɓe bo kawti nodda inde ma Shehu Mujaddadi fa barkinɗo. Shehu buba Jabbama, yimɓe Bauchi jaɓɓanki ma, da ha kusam da ha shabbal. Gwamna Bauchi an min gidi sannu Fullo fi Fullo. Ha misilmino hande yimɓe Bauchi jaɓɓeyam. Gwamna Bauchi sai Shehu. Kuna fombina hirna woyla fu misilminake. Shehu buba Jabbama, Fulɓe Hausa en hande mi waddi haala ɗo feere. gwamna Bauchi sai Shehu. To on cuɓay fa jagorɗo dare fa darkine cubte neɗɗo geeto ballo. Shehu buba Jabbama, yimɓe Bauchi jaɓɓanki ma, da ha kusam da ha shabbal. Gwamna Bauchi an min gidi sannu Fullo fi To Fullo. Allah yari en yalde cuɓal cuɓe fafi arfi. Gwamna Bauchi sai Shehu. Suɓe ko hani subteki woɓɓe sanna kwanta on. Shehu buba Jabbama, Shehu buba un neɗɗo dariɗo neɗɗo fertiɗo. gwamna Bauchi sai Shehu. Mo walli marɗo bo mo wala mo walli fulɓe bo haaɓe Shehu buba gettaɗo. Shehu buba Jabbama, yimɓe Bauchi jaɓɓanki ma, da ha kusam da ha shabbal. Gwamna Bauchi an min gidi sannu Fullo fi Fullo. Yimɓe hande fameyan hami yecca on haala. Gwamna Bauchi sai Shehu. Hande Bauchi ɗon welto heɓki neɗɗo barkinɗo. Shehu buba Jabbama, Shehu buba fertiɗo mo Bauchi himɓe gettima. gwamna Bauchi sai Shehu. Golle maɗa jarima to kosɗe maɗa jarayi himɓe gettima ɗuuɗi. Shehu